uwa da abokan arziki, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yanzu zan kira wata shirya wannan taro Hajiya Altunai Usman domin ta gabatar da nata jawabi. Hajiya bismillah. Jama'a assalamu alaikum. A matsayina na shugabar wannan kamfani na Gidan Dabino International, kuma a matsayina na wadda ta shirya wannan liyafa saboda taya abokin business ina Muktar aure da ya yi shi da Fa'iza, da fatan Allah ba su zaman lafiya, Allah ya ƙara dangon soyayya tsakaninsu, kuma ya sa baɗi yanzu ko nan da wata tara ma mu je mu ɗauki jariri ko jarirai. Bayan an gama rawa da kiɗa da za a shigo a yi masu wasa, muna gayyatar mutane zuwa ɗakin cin abinci saboda a ɗan wasa baki. A tashi lafiya. Yanzu sai mu kirawo yayar ango don ta gabatar da jawabi. Hajiya Mashida, bismillah. Jama'a maza da mata, assalamu alaikum. Na yi matuƙar farin ciki da Allah ya kawo mu wannan rana na bikin ƙanina ɗan uwana jinina wato Muktar wanda ya auri Fa'iza. Na yi matuƙar farin ciki da kuka ansa gayyata na zuwa wannan biki na ɗan uwana. Ina fatan Allah ya sa alheri a cikin wannan aure, ya ba su zuri'a ta gari, ya sa kuma zuri'an nan masu jin ƙai ne. Daga ƙarshe nake cewa Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Salamu alaikum. Yanzu za a kirawo amarya don ta nuna farin cikinta a cikin wannan al'amari. Amarya bismillah. Allahu akbar kabira, alhamdulillah kasira, wasu subhanallahi wa bukratan wa asila. Ina godiya ga Allah da Allah ya kawo ranar bikina da abokin tayanin rayuwa wata mijina Muktar, kuma ina godiya ga waɗanda suka zo wannan biki namu, da ina kuma godiya da yayata Mashida. Madalla, daɗi yayi ma amarya yawa har ta kasa bayani. Yanzu sai mu koma mu kira ango mu ci kuma mu zai zanta mana. Ango bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Maza da mata, manyan baki, abokan hulɗata, yan uwana, yayata, assalamu alaikum. Abun bakin ciki na ɗaya, mahaifana da basu halarci wannan lokaci ba, sai dai in ce Allah ya ji kansu. Amin. Amma duk da haka ina tare da wadda take share min hawaye, yayata Mashida. Sai in ce Allah ya saka mata da alkhairi, ya saka mata da gidan rahama. Wanda duk ya halarci wannan wuri, ina fatan Allah mai da kowa gidansa lafiya. Ni kuma da matata, Allah ya ba mu zaman lafiya. Abin duk da ake bukata na aure, Allah ya tabbatar mana. Abin duk da ake ki, Allah ya kaure shi. Wanda dai ya halarci wannan taro, da wanda ya taimaka da kudinsa, da wanda ya taimaka da jiki, kai wanda ya taimaka ko da niyya ce, Allah ya saka masa da alkhairi. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Ma'assalam. Jama'a sai mu juya yanzu wajen Ramat Entertainment da su ba mu kiɗi da rawa mai daɗi da makara cashewa. Wanzu ma bismillah. Soyayya daɗi. soyayya, ayyo aure dan soyayya.
ke kan soyayya, na ga manyan mutane na soyayya, har ƙananan yara na soyayya, kashe mutane kowa na soyayya, kashe mutane kowa na soyayya. Yau ake wata rana sai labari, ango da amarya sai alkhairi, fa'iza amarya gun mafitari, ya ilahu ka kare dukkan sharri, dan uwa da abokai sai alfahari. Ga wani wai baya yin soyayya, na baro shi jigumtan gefen hanya, shi da yara kullum sai jayayya, ana ta murna ya ke zo don kunya, yaro daure karka mutu, yaro daure karka mutu. Shi aure sunar ma'aiki ce, wanda ya fi suna shi zai dace, wanda ke kin aure ai ya kauce, soyayya tushe gun aure ce, dangi mai kin aure ya kauce, dangi mai kin aure ya kauce. Soyayya yawa ba ta goba na jayayya, ko da ya'ya babu batun jin kunya, kun ji illar aure ba soyayya, yara sai suka so ba tarbiyya, yara sai shawara gare ki hamar su ta ango, da kai aboki na kuma ango, zama na aure sai haƙuri kai ango, amarya ki ɗau haƙurin ki da ango, auren hakika duk wanda ce, auren hakika duk wanda ce. Soyayya, wayo soyayya, wayo aure da soyayya, wayo aure da soyayya, yaƙi aure da soyayya, yaƙi aure da soyayya, Allah na wayo Allah na, Allah na wayo Allah na. Wayo soyayya.
kayya menene ma'ana haka ciroki? So nake nuna maka wannan ba riga tirenin bace, gumama ka so ka sa a jikinka. Wannan ce gumama? To sai ka gaya min wacce ake tirenin da ita. Maza tafi gyaɗi-gyaɗi layin 'yan azara cikin birnin Kano. A nan za ka samu kamfanin Isma Training Center. Sai mu garzaya tare domin ka nuna min wannan rigar da kake. Zo mu tafi. Haka yake ciroki. Ingantattun na'urorin saƙa da makarantar Isma Training Center ke da su sun yi fice wajen koyar da saƙar kayan sanyi da nau'o'insu masu ƙarko wanda jama'a za su daɗe suna mora. Har wa yau, makarantar Isma Training Center na karɓar odar saƙa kayan sanyi, singileti da fesin cap daga makarantu, ƙungiyoyi, kamfanoni har ma da... To ke fa'iza ko an kuma ba za ki kama mu gaisa ko rawar ta kike mana ne? Bala idan ya bacci ba a tashinsa. Lallai fa'iza in yana bacci ba a tashinsa. Lallai fa'iza kina tattalin abinci. Sai da Allah mutum yana bacci a tashi shi yana hutarsa. Gaskiya bai dace ba kan ransa ma ya ɓaci. Kun gane ya huta. Sun san ana bacci ba ka tashi mutum kansa ne yake ciwo. Gaskiya ne. To mun za mu tafi. To gashi kuma da zai bani amma bara in ba kuɗin mota. Ba komai wallahi. Ba bara. To madalla mun gode. In ya tashi a gaishe shi. A gaida shi. To shi ke. Ba zai yiwu ba. Gaskiya yayi ba zan biya maka ba. Bawan Allah nan wanda an kulle ni. Yana da kuɗin da zai biya in karɓo ni. Yace ba zai biya ba sai dai mu sayan masa gidanmu na gado. Muka sai da gidan 300,000 sai gidan. Sannan da na je na ce ina son gidan zan siya, shagi ba zai siya ba sai na siya miliyan ɗaya, na sai miliyan ɗaya na bashi. Yanzu kuma kawai a ce in biya masa waɗannan maƙudan kuɗi. Allah sauki. Ta yaro kyau take ba ta karko. To amma ina son ka tana da guda biyu rak. Da farko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ce duk mutumin da yana sharri kai masa alheri. Kuma ka tana da abin da mahaifiyarka ta faɗa kafin ta rasu. Karkara ma sharri akan sharri. Duk mutumin da ya nufi ka da mota kai masa alheri Allah sai ka rabu da maka. Don haka ba abin da zaka zai tsaya ka wai baya bane ka ga abin da ya maka. Yanzu da kai da shi wake cikin ne. Haka ne. Kuma hannunka bai ta ƙarfi kai ki kayar ba. Ka tuna ganin mahaifinka ne. Mahaifinka ta rasu. Mahaifinka ya rasu. Ko ka yi ko ka so shine mahaifinka yanzu. Abin da nake so da kai ka tashi maza ka je ka biya kuɗin nan. Kuma ba na son ka je ka gaya masa cewa kai ne ka biya a'a ka kyale shi. Mu za mu je mu same shi mu gaya masa. Da haka ita ya ka akwai manufarta ta ce ka je ka biya wannan kuɗi. Da Allah na tuba su ga farar la yadda ubangiji Allah hore ma dukiyar nan. Nawa ne miliyoyin kuɗin da za su zo ka ne maka ido. Mutum nawa ka tara ka biya musu aikin haji. Mutum nawa ka tara ka buge gidajensu ka gina musu kuma kace musu fi sabi lai ka gina ba ka saba ko kuma haba da ka kan kare Shi kenan ya. A wanda banki ne yake ajiya? kai kane ka ni zan ji zaka zo da dawowa ki kuma kudin banki ko fa shi kenan fa in kudin nan kuma Allah fa kuma Allah maka albarka. Ina mai daki ne? Tana ciki ina san wata ake take yi. To zan a ga shi zan koma. To shi ke yawa. Masha Allah. Ya sanan ma. Yaya? A kina ciki? Eh. Kina yi ne yaya? Lafiya lau. Lafiya. Ya su anti? Lafiya. Kuna lafiya? Lafiya kala. Ku da ja koma. To madalla. Ka ga da yaran. Ka ga da yaran. Da anti ba ka gaida anti. Allah bai dama abin da ya kawo ni wani bawan Allah ne wato yau tsari kasa da ke da gidansa ya canja garin kuma shawarar kudin yin jami da su shi ne sani zane to shi ne laga na gasin da yana bukatar taimako shi ne sai na zo ne maka bayani ko Allah ya sa kana da bukata To ina ne? lallaka ya can unguwanmu amma ya ce akwai wani dan wansa da baya so ya san magana Shi ke. Unguwar ku ne kace ko? Wani ne wani? Allah bai sunan ya Alhaji Juma Shi ke. Ba yanzu tun da yake lokacin sallah. na Da yamma insha Allah to ka dawo to sai in haɗa ka da wani daga cikin mutane na.
sai ku je sai a gama komai da ke haka da shi ke nuna ayyar shi na gode zan kuma Allah ka tara Allah yau na wannan ka hawo mota na gode to na gode ma ka dawo din ba a ai wannan ko ba yawa ta da ne madalla Hello? Kun fara bacci? Dakata Bala, ka san ina jin yunwa ko? Ban ci abincin dare ba. Ya kamata ka neman min abin da zan ci. Ni an gaya kina ci abinci ne? Ko ko rashin kunya da kika saba yi min zaki min yanzu? Wato kin manta saboda ke na sai da sati ka ko? Ko ba da ke aka cinye kuɗin ba? To wallahi ki hankali. Dama ina ciki da ke. Tunda kika je kika ƙara ka gida. Kina ji ko? Dan haka ina mai gargaɗi wallahi duk ranar da kika sake kai karata za ki ga a yazalinta don sai na farfasa wannan baki na rashin kunya lallai sannin ka wato sai ka daki mutum ka hana shi kuka ka hana ni abinci kuma ka hana ni faɗa ko ba zai yiwu ba wallahi kai ki hankali ba san dama ba san daɗin aure ba ai ko ba za ka san shi ba in dai a waje na ne za ki tashi ki shiga ɗaki ko kuwa kai da ɗakin ya zama maka dole ai sai ka shiga to shi kenan ta kama ki dama ce mata ta ce ko to ki tattara ɗin haƙƙi domin da gaiwa ba na so ta ce ganin ki a gidan nan kin ji ko alhamdulillah ta fi nono kai magana za ki gaya mu ki rika sarkayen ki ta sarkayen ki zo ki waje jahil aure ibada ne ba a yi don ababbata aure ibada ne ba a yi don ababbata Allah sarki na gode ka ban bukata ta abin iyalai masu albarka kam kyauta mata ta kirki na aura na zan migunta halin ta zan zano irin matar da sun farta mai gaskiya kuma mai amana ba ta yin cuta akan ta farki tana kare dukkan mutuncinta ilimi na addini shi ne kullum maradinta dare yana yi sai kaga ta yi ta bauta aboina nake in na tuno da kyau na siffarta sai dai
ce gata komai da sata ta je ta yi shi tana ta murnar ta. Ba ta zaman banza a gida tana sana'arta, loto yana yi ba ta yin wasa da sallarta. Wajen yayi ba ta laifi don biyayyarta, duk yan wahala ko wala murna da halinta. Tarbiyyar ya ta burge ka don gwanintarta, ta kokari ko wanne ya gado fasarta. Sheƙi da gamshi da ya gyara saboda kautarta, kunne yana motsi don daɗi na jinjinta. Kullum na dawo sai in iske tana ta aikinta, ta ce da ni an gona kan tana ta murnarta. Na cikin halin takaici ne na same ta, a lokacin komai na yayi don karamcinta. Subhanallah. Garin kaka. Ji daɗi ba. Waye ga miki? Ni ma haka na ji wannan zancen. Zancen bai bin daɗi ba. Daman ka san irin zaman su. Zaman doya da manja. Allah ya soke. Amin. Kiyaye gaba. Muktar. Ina da wata magana ne. Tani. Dan Allah da sai ka aure Bilkisu saboda ka yaye mata bakin cikin da ke cikin zuciyarta. Fa'ida ke. To me ka gani kai? Salamu alaikum. Alaikum salam. Hajjaji maka. Sannun ku Muktar amarya. Yake a wannan lokaci? Wallahi tallahi. Sannu. Sannu da zuwa. Amma su ta ango. Ina yin yajiya? Ina gajiya. Hajjaji maka. Muktar. Ya amarya. Ka ta kusa da ni. Ana cin angwanci. Kayya. Ajiya ya sako na. Suna kan hanya sun kusa isuwan Allah ya dabu ba za su iso. To, amarya ni zan tafi. Wurwura haka? Shagaran gudu gida kuma. Bari ba da ɗan abun goro ko? A gidan bashi wani. A haba amarya karɓi mana. Ai ba yawa. To an gode. Mu je ni ta samu ce. Muktar. Don fa'iza. Sai maka zancen Bilkisu amma ko amsa baka bani ba. Ina ma ba ni. To an san me kike so na baki. Ba ni kanwa kike so ba? Kin samu. Na gode Muktar. Ni ma na gode. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Uwar gida sarautan mata. Ango. Sai da amarsu ne. Gidan namu sai kan shi. Ai dole ne kan shiga amarya. Rakiya take wani? Amarya ga angonki. Ga amarya na maka. To godiya nake. In je na tafi da To Allah tashe mu lafiya. Amarya. Na'am uwar gida to sai da safi.
a gare ka nake godewa don kai mini dimbin baiwa ka bana aboki babba. Aboki taho nan zauna don hira da kai ke raina, Muktar don mun zauna hirar mu ba ta yanke ba. Ya balaraba ni na lura kaman mace kai mun shura, kowan ga wata ya ga zara lallai dan can ba wai ba. A zaman mu na duk yarinta Muktar ko baya cuta, kowa ya ga ya shiryo ta lallai ko ba sa zauna ba. Hai ba sannu murɗa miki ke yi to ko na ce uwar gida sannu. Mai gida me zai hada mu tafi asibiti? to ko asibitin za mu tashi mutai wanda dai mu tashi mu tafi asibiti. Ni bari shi da daki in je in shirya. Ki sauri tashi a hankali ni ge tashi sauri ko kawai ki ne je ne mu shirya ta ne ya haƙuri Allah ya so. اغفر لها وارحمها واجعلها من المحشورين في زمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين
kai ne majiroko a jikan tiya ta gari. Allahu salli ala manzo rasulillah da sabihi jumla bayin sani na gari. Mai rashin ummina kuma ba mahaifina har sahibar raina rayuwa cikin hadari. Mashida yayata sai sala angwanta suke ta rainata domin na zam nagari. Gaisuwar taziya gumbulki yar manya dangin kulliya sai dai miyo haƙuri. Mata abar fahari kuma mai yawan haƙuri, mace mai yawan hoiri halinta ne na gari. Mai nuna fara'a ce, mai ba da kyauta ce, mai yin nasiya ce, ga shawara ta gari. Mai san zumunci ce, mai san ibada ce, hailala abincinta ce, ya fa'iza ta gari. Saboda ƙaunarta da ta haifi mayarta sai na mai da sunanta domin yawan fahari. Ranar rabuwar ta da ni na fa'iza gani bayan da zanayi aka kai ta can kwabari. Mashida na kuka, ni ma ina kuka, mulki suna kuka, haka dai muka yi haƙuri. Mulki ta kama ni, haƙuri take bani, tana ta cewa da ni, sahibi kai haƙuri. Na duba alƙibla na ta yin kwalla, roƙo nake Allah ya ji kan diya ta gari. Allahu aghfir laha, Allahu warhamha واغفر لأهلها بليلة القدر. Lafiya ne? Me faru? Ba komai. Ba komai amma ki dinga kuka, ko mutum zai yi kuka? Menene ya faru? Bulki, faɗa mu. Wallahi wani mummunan mafarki ne. Shi yasa ne ta kuka a nan tanta. Mafarkin ne ba ki kuka? Wallahi. Ita mafarki ai ba gaske bane. Me kika gani a mafarkin? Gani ne Fa'iza ta zo wajen haihuwa sai naga ta mutu. Malama Bulki. Na mafarki ai ba gaske bane. Ni da na zo miki da albishir. To kwantar da hankalin. Fa'iza dai ta haihu. Lafiya.
ta haifi ya mace yadda yake kyawa ina so in ya miki Allah to ki kwantar da hankalinki in ba sha ruwa ki ji sanyi a nan ki ko ce ba sha ko ce ba in yi zikin ji sashin da ba ni ya koma ba amma yanzu saboda ke zan koma kin ki ganta alhamdulillahi rabbil alamina wannan ta aita ta yi har sai na ga kin haɗi ce kin fi kowa kokari a makarantar ku in ba ke ta dawo daga maka assalamu alaikum yawwa abin da ya sa ce tana nan muna karatu abin da ya sa nake kira ki saboda su yanzu za su umara da hajjiya kuma za mu haihu gobe to so nake da yamman Allah kai ko kuma bari za mu sai gobe wanda duk ya kamata za mu je mu sallama da kawo a gidansa za a ba fari da auren yara ko a bai ki auren yara yawa to yake me za ki sai mata me take son sai mata yawa sai kenan in ne kika karatu da kyau zan sai miki alama har da mota ni ne na siyo shi kuma ban ji daɗi ba da ka so ka sai da shi ban sani ba gida dai na riga na siya abinda nake so yanzu so nake ka ci gaba da zama a ciki har iya tsawon rayuwarka ba na so wani isan ba mallakin ka bane alhaji ai ba abun kuka bane abinda isa yanzu ma ba zan ce na mallaka maka shi ba gaba ɗaya gudun kar ka sake sai da shi ta wata hanya inda wannan ma baka so na sani ba ka zauna a ciki dai kamar yadda na faɗa iya tsawon rayuwar tare ba abin da zan ce zan ce maka Allah ya maka albarka Allah ya sha kama da alheri amu ka daina kuka alhaji Allah ka yafe wanda nema na kaina ban ji daɗi alhaji Allah ya bar tuno da baya ai ubanmu ne kai har abada kuma ya wuce haba kawo wannan ba wani abu bane abin da ya riga ya wuce dama wanda ba shi da shi ce sai kaga shi yake da shi yau ba shi da dole a roƙe hajiya na abida ne kana ciki alhaji amma ba ta zo ta gaida dan wanta ba ki abida bata san sun zo abida wani ne da takarcin banza ne ga dan wanki ya zo ga yanki ya zo ba za ki gaishe shi ba ki matso ma ku gaisa kika ce wata ba ku da Allah ya zo kuma me kwanke zo ku gaisa ya ina ne Amida na gaisa ina ne lafiya ne ina ne lafiya ne zo lafiya shikenan alaji to mutane ba abin da zan ce sai zan ce Allah ya saka da alheri Allah da kula lafiya da kula na gode ko da yake na manta magana kudin nan alaji ba ka sake bayanin ta ba insha Allah tun da kana jin nauyi in na tafi kafin ɗan biyar ba a jami aka ba wa ayo ga na hajjaya a wanda wata abu ne na sarki Allah ya kiyaye